daga yau babu haɗuwa sai dai riba. Warwas yanzu babu zancen jayayya. ADAN karkara ginar Allah, ai tura a tunkuɗa duka banza ne. ADAN karkara ginar Allah, ai tura a tunkuɗa duka banza ne. ADAN karkara mazanku da matanku, ku karkada kunnuwanku ga wani labari. Warwas dama ba a gane mai tsoron Allah sai wanda an ka ɗau amana aka bashi. Warwas wasu sun so su sai da fartin ADAN, amma daga baya sai aka gano su. Warwas kullum atiya yana roƙon Allah shi kare wannan jam'iyya. Warwas kullum fandatar suna roƙon Allah shi kare wannan jam'iyya. Warwas Allah ya karɓi addu'a bayan Allah, da ku nake masu cin amanar jam'iyya. Warwas ADAN karkara ginar Allah, ai tura a tunkuɗa duka banza ne. Bayan da aka yi zaɓe aka ƙare, aka gano da ba su kishin jam'iyya. Warwas an haɗu duk da su ya mai an tambaye su, suka ce yanzu babu zancen jayayya. Warwas taron tawa an waɗa musu laihinsu, suka ce yanzu sun bari ba jayayya. Warwas taron kwanne an waɗa musu laihinsu, suka ce yanzu babu zancen jayayya. Warwas zancen kongare da su aka tsara shi, amma daga baya sun kai tawaye. Warwas Alhaji Sani Atiya bawan Allah, Alhaji yasa ana ta sabkal Qur'ani. Warwas Allah bayyanar da su mu ga wallensu. Warwas likita don taimakon mutane aka san shi, amma wanga ya son shiga ƙarshen mu. Warwas likita ya so shi dan karamu na annura, Alhaji Sani Atiya ya gano shi. Warwas ni na ran masu kuwa gurmun doki, dama mai kwaɗai bai ya jagoranci. Warwas mun gano ku masu cutar jam'iyya, sannan mun gane masu yi domin Allah. Warwas dama ni agabu dari bayan amma ko ban waɗi ba kowa ya gane. Warwas akwai kanwa uwar gami tsohon tica, shi ma an yi walƙiya mun gano shi. Warwas akwai taɓarya mai baki biyu, shi ma an yi walƙiya mun gano shi. Warwas akwai wani mai irin halin kurar daji, shi ma an yi walƙiya mun gano shi. Warwas akwai saba ka dariya sai dai muni, shi ma an yi walƙiya mun gano shi. Warwas an ba su kuɗi su tarwatsa muna jam'iyya, duk wasu masu ci da ceto mun san su. Warwas kullum addu'a mu kai a wurin Allah bayyana su kuma mun gano su. Warwas haba saba ka dariya kullum muni, wadda ba a shanta sai in an race. Warwas ai mu mun daɗe muna tallacin ba riba bale uwa ba kuɗin mai. Shugabanci bai ga wanda bai iya kyauta ba, aini na daɗe da ni ganuwa ne. Tunda Allah ya bayyana su muka gane halinsu, jam'iyya ta karkara mun isa barka. Warwas wasan gaibu duniya bayan Allah, da mun san gaibu ai ba mu sa shi gabata. Warwas yau ƙarshen tika-tika duk ta ƙare, suwane an yi walƙiya mun gano su. Warwas likita ya so shi dan ƙaramu na annura, amma daga baya sai muka gano su. Warwas ADAN karkara ikon Allah.